Tofa hukumar yakin cin hanci da rashawa wato ICPC sun ƙara neman izinin kotu da su ci gaba da tsare Nasir El-Rufai na ƙarin kwanaki 14. Wata kotun magistrate da ke Abuja ta yi sanya ranar gobe wato Talata 17 ga watan March 2026 a matsayin ranar da za ta yanke hukunci game da buƙatar ta ICPC na ci gaba da tsare Nasir El-Rufai na ƙarin kwanaki 14. Hukumar ta ICPC dai suna zargin El-Rufai ne akan almundahanar kuɗi da kuma kutse a wuyar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi tsaro wato Nuhu Ribadu. Sannan kuma Nasir El-Rufai yana tsare a hannun wannan hukumar tun ranar 18 ga watan February 2026 bayan da sun samu izinin kotu na tsare shi na kwana 14. Wadin dai ya zo ƙarshe a rana ta 5 ga watan March 2026 kuma ba su gama bincike ba. Wannan yasa suka ƙara neman izinin kotu da su ci gaba da tsare shi na kwana 14 domin gudanar da bincike. To wani fata kuke wa El-Rufai, sannan kuma me kuke tunanin, wani hukunci kuke tunanin alƙalin zai yanke? Rubuta mana fahimtar ku a comment section.